أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bayan haka ƴan uwa masu harin mana kusa da nesa, ina maku sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci wanda kuma zai zama mu zamu karanta wasiyan nan ta shehu na Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu tabaaraka wa ta'ala anhu. Wato shine wasiyan nan da yayi ga dukkanin mai jinginuwa zuwa gare shi, mana duk wanda yake cewa shi mabiyin shi ne, to wannan wasiyar to shehu da shi yake cikin ta, wanda kuma wannan wasiya zaka ga ana ilhaqin ta a cikin irin littafin Ruhul Adab da sauran wasu, kuma tana nan a cikin Jawahirur Rasail na Shehu din radiyallahu anhu. Ina jin ita ce risala ta 3 a cikin littafin na Jawahirur Rasail, wadda aka sani da suna Risalatul Muntaqim. Risalatul Muntaqim. To wannan risala wato wasiƙa ce wadda Shehu radiyallahu anhu ya rubuta ta zuwa ga dukkanin masu jinginuwa zuwa gare shi, wanda ita can din zaka ga, to yana da kyau mu dauko kamar irin can inda suke yin alhakin ta din a cikin Ruhul Adabi din, tun da kamin su kawo ta sai sun kadai shimfiɗa haka, wanda suke cewa wata liha wasiyatun jaliyatun. Bayan sun an ƙara Ruhul Adabi ne kenan sai suka kawo cewa wata liha wasiyatun, wata wasiya tana bi ma waɗannan ne a baituka da aka yi na Ruhul Adabi, jalilatun kuma watan mai girma ita wannan wasiyar din nan, nafi'atun mai amfani, jami'atun wadda ta taro li khairai ga alkhairai guda biyu a duniya wal akhirati, shine alkhairi na duniya da lahira ta taro su ita wannan wasiya din. wa hiya lin nazimi aidan, kuma ita ta watan shi malan shehu kenan wanda ya rubuta wannan littafi na Ruhul Adabi ce shi ya rubuta ta, sannan yayi ta ne wajaha, ya fuskantar da ita, mana ya aika ta ne ya aika da ita ila ka fatiman yadda al-intisaba ilayhi, zuwa ga dukkan wanda yake da awar jinginuwa zuwa gare shi. Duk mai jingina kai ne zuwa ga shehu radiyallahu anhu, to da shi shehu yake a cikin wannan wasiƙa din. Don haka gar mutum ya dauka aini muqaddami ne, aini shehi ne, aini muridi ne, da kowa shehu yake radiyallahu anhu cikin wannan wasiƙa. Sannan wa ausa kuma shehu yayi wasiya ga kullaman waqafa alaiha, duk wanda ya samu tsayawa gare ta, ma'ana duk wanda ya same ta ita wannan wasiƙa din, shi ma'ana duk wanda ya samu tsayawa akan ta, to an yansa ha ya rubuta ta shi ma, wai lazimu ha ya lazimce ta a koyaushe, waya qara'aha kullu yawmin ya karanta ta kowane yini, don me ta zama matsayin tunatarwa gare shi ya san watan irin dokoki da sauran tsari na ɗabi'u da halayen da ya kamata ya zama a kansu na bin dokoki na Allah subhanahu wataala. To wannan shine wanda za ka an shi da ita, amma can kaji wata kamar yadda faɗa a cikin Jawahirur Rasail, ita ce risala ta 3 wanda shi yake fara ta da bismillahir rahmanir rahim, wanda ya fara da bismillahir rahmanir rahim al-muntaqim al-aziz al-jabbar al-mutakabbir ko zuwa ƙarshe. To shi ne ce bismillah da sunan Allah ar-rahman mai gamamin rahma a nan duniya, ar-rahim mai kibabbin jinkai a lahira, al-muntaqimi ubangiji din nan mai azabtawa ga mai laifi. To wannan shi yasa tunda kaje aka fara bismillahir rahmanir rahim al-muntaqimi, kaje an kawo mai azaba, ma'ana mai kamu, to fada fa ne shehu zai ma muridan shi, fada ne zai ma dukkan wani mai jingino zuwa gare shi. Don haka da kowa kamar yadda fada ne, ko shehi ne ka cikin dariƙa, ko watan kai muridi ne, ko muqaddami ne kai, ko ma dai wane ne kai mai jingino zuwa ga Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, to da kai yake. In kana sabawa ga abubuwan da Shehu zai faɗa nan wajen, to da kai ake ciki kai ma ka kiyaye. Yawwa, saboda haka nan ne shi da ma shi Shehu ko can Shehu nan ne baki dai ko radiyallahu anhu, saboda haka da kowa yake yana da dama da zai ma kowa faɗa akan abin da yake wanda ba daidai din ba. To shine yake cewa al-muntaqimi ubangijin nan wanda yake shine mai kama mai laifi, shine mai azabtar da mai laifi, al-azizi wanda yake mabuwayi, al-jabbari mai dora karaya, wato wanda shine duk wani abu wanda ya samu matsala shi ubangiji madaukakin sarki shine mai gyara wannan lamari, mai tafiyar da shine al-jabbari. Allah mai gyara al'amura, ko kace mai dora karaya, al-mutakabbir ubangiji wanda yake mai girma din nan. Yace wassalamani
aminci guda biyu su tabbata ma'ana shine gaisuwa watan salati da gaisuwa shine assalatu wassalamu ne yake so yace ma'ana da salati da gaisuwa su tabbata ga manzo Allah shine wassalamani gaisuwoyi guda biyu su tabbata alar rasuli bisa ga manzo Allah sallama as-sayyidi shugaba al-abdi babban bawan Allah wanda shine babba a cikin bayin Allah shi manzo Allah sallama yana jin dadin kalmar nan ta abdu Allah madaukin sarki ya kira shi da ita don shine hakikanin bawan nan Allah saula mu kaga do kawai ana dai ne dai Allah ya karba cikin fadala ta dai kurun dai amma dai wanda ya san bautar Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da haka muna fata ne cikin fadala da kuma albarka su manzo Allah sallama a karbi abin da muke yi amma ba don mun iya ba kuma san komai ba mu iya komai ba to shine al-abd babban bawan Allah shi yasa manzo Allah sallama yana jin dadin irin subhanallazi asra bi abdihi irin su tabarakallazi nazala al-furqana ala abdihi irin su wa innahu lamma qama abdullahi to duk inda Allah yake kiran shi da abdullahi din nan to manzo Allah sallama yana jin dadin haka ne to al-abd kenan babban bawan Allah al-qa'il wanda yake cewa shi manzo Allah sallama wanda yake cewa ya Fadimatu bintu Muhammadin la ughni anki min Allah shay'a wato lokacin da manzo Allah sallama ya tara dangin shi wa anzir ashirata kal aqrabin dinnan to lokacin da tara yayin masu wa'azi to a lokacin kun san sayyida Fadima radiyallahu anha wadda an sani matsayinta ita watan bid'atur rasuli ce tsoka ce a cikin jikin manzo Allah sallama kamar yadda fara Fadimatu bid'atun minni saboda haka sai da Fadima radiyallahu anha tana daraja sosai da gaske wanda an ka shagalta da an fato shi ma daraja ta ita ma kaga karatu ne mai zaman kai ne to don dai manzo sallama ya gwada mana cewa to lalle fa mu tabbatar da mun tsayu akan aiki na kwarai to sai kira sai da Fadima ka san dai sai da Fadima jinin manzo sallama matsayinta kaga yau a ce ta yi aiki wanda ba daidai ba wanda za a kai ta wani gida can na daban wanda ba mai kyau ba wal yazbi billahi ka san ba zai yi ba ko saboda me saboda Allah ya riga ya tsare su inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudhhirukum tadhhira kaga Allah ya riga ya wannan an gama amma duk da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira ta yake ce mata ya Fadimatu ya ke Fadima bintu Muhammadin yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ki sani in buki aiki na kware ki bi Allah ba la uguni anki min Allah shay'a ban wadatar da ke da komai a wajen Allah Allah akbar subhanallah kaga wannan lalle ba karamar tsoratawa bace wannan sai da Fadima mai matsayin nan da girman nan wanda hakan Allah bai kaddaro ita za ta zama wanda za ta yi abinda za ta shiga azaba ba amma manzo Allah yake gaya mata haka to yanzu mun kaje sai mai kaga kamata mamma narke ma ko saboda jin tsoro to ita ce manzo Allah yake gaya mata haka sallallahu alaihi wasallama ki yi aiki mai kyau kaga yanzu kenan kai don kana dan shehuwa ne dan waliyiwa ne dan ko kuma almajirin shehuwa ne ko almajirin waliyiwa ne an fahimta ko kai kana shehuwa ne inda kanka sai ka kai mugun aiki to shehuwa ne yana so ya gwada maka to shi ma fa ba shi baka inda kamar yadda zai faɗa nan gaba saboda haka sai ka tsaya kai ma ka bi Allah ka bi duk dokoki waɗanda ya dace sannan to shi yasa ya buɗa da wannan hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ga sai da Fadima haka din la yace ya Fadimatu yake Fadima bintu Muhammadin yar manzo Allah sallama la uguni anki min Allah shay'a ban wadata zake da komai a wajen Allah in buki tsaya ki yi aiki ba don mu san dole mu tsaya mu yi aiki na kware Allah ka fice an zuta mu da bamu ikon aikata ayyuka na kware ka kare mu daga sharrin shedan da sharrin bin sun zuciya da sharrin talalabiya dukkanin abin da zai kawatar da mu daga hanya mai daidaiciya muna roƙo Allah ka kare mu da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sannan shehu ya ce amma ba'du bayan haka ahmaduhu ina gode mashi Allah madaukakin sarki bima yaliqu da abin da ya dace a gode mashi da shi sannan fa yasilu salami gaisuwa ta sadu ila waladina zuwa ga danmu shine Ahmad Cham wa Malik Su da Malik Su wato waɗannan da yace ayana waladina watan danmu wato danmu na ruhi kenan shine danmu na ruhi shine wata almajirai daga cikin daga cikin muridai almajirai kenan to shine faisilu salami gaisuwa ta sadu ila walidina zuwa ga danmu na ruhi shine Ahmad Cham wa Malik Su da Malik Su sannan wa ila kulli man yaqifu alaihi kuma gaisuwa ta sadu zuwa ga dukkan wanda ya tsayu bisa ga wannan takaddat mimman yadda intisaba ilaina ga duk wanda yake da awar jinginuwa zuwa gare mu to shi ma ina gaida shi ya shehu nan duk ya gaishe Muhammadan ne radiyallahu anhu to shine ce duk yana gaida mu baki daya yace mujibul i'lam abinda an wajibi wai ma'ana abinda ita wannan wasiƙa ta kunsa sanarwa ce ko kace mujibuhu abinda an wajibi akan wannan shi wanda duk sassaru gare shi din al-i'lam to sanarwa ce za a yi gare shi shine shi wace bi anna ithnaini a sani cewa lalle mutane guda biyu laisa minni ba su daga gare ni ma'ana ba ni tare da su ba ruwana da su mutane guda biyu sai ya ce wala min ad-dariqi fi shay'in kuma ba su cikin komai na dariqa ba ni tare da su
kuma ba su cikin komi na dariqa waɗannan mutanen guda biyu ga sunan sai ce na farko majzubun sufi lam yasluk wanda bai bin hanyar Allah mai kyau wasalikun da mai bin hanyar Allah lam yajzub amma kuma bai zama sufi ba ma'ana shine ba sufi bane amma dai yana bin wacan hanya amma dai sai dai ba jazba cikin shi to waɗanga mutane ban tare da su in baqiya ala halihima in sun ka wanzu bisa ga halin su wa waqafa ala sayrihima sun ka tsaya bisa ga tafiyar su wato shine nan da yace majzubun dinnan an yi ƙarin bayani majzubi ma'anar majzub kaga shine wanda an ka fisga ko wato shine wanda ya yi fana'i cikin lamarin Allah ambaton Allah da tunanin lamarin Allah zikirin Allah da sauran al'amura baki da ya tafi wanda shine inda mutum zai zo ta wannan bangaren shine a ce jazba ta kama shi ko ta inda zai iya zo sai ya faɗi wata magana ma wadda kai in ya faɗe ta kana sai ka ji kamar ya yi ta ba daidai ba to a lokacin shi ya riga ya tafi ne ya narke ne can ya bace a cikin sha'anin Allah subhanahu wataala saboda haka hankali ne ba ga shi duka ya bace baki dai kwata to shine ma'anar majzubun jazba wanda wannan ne abuwa ne wanda suke sanan dai ko sanan wanda duk akwai misalan irin waɗannan ne a hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar hadisin na wanda Imam Muslim ya ruwaita wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa Allah madaukakin sarki yana tsananin farin ciki ga bawa ne da yake yin tuba zuwa gare shi he da mutumin da yana bisa ga taguwa sai taguwar tashi tabbace kuma abinci ne da ruwan abin sha ne duk suna bisa ga wannan dabba din wannan taguwa tashi ta tafiya ta kuma shikenan cikin daji kuma dajin ba kowa ciki ba gari kusa kwata ko kadan shi bai iya tafiya ƙasa balle ya kai ga gari don nesa ne daji ne kuma ba inda ruwa suke balle ya samu ko abinci kuma ga wannan taguwa tashi ta tafiya ta tabace tare da waɗannan shikenan sai ya zo ya samu wata bishiya ya zo wata iccen ya shige cikin na kwanta nan yana jiran dada mutuwa ta zo sai ko saboda ya riga sallama dada ya yanki kamna daga ganin wannan taguwar tashi to yana nan kawai sai dai ya ga taguwar tashi ta dawo inda yake din kullum sai ya ganta tsaye gaba ne to shine sai ya rika ta saboda murna da jin dadi ya samu ya tsira daga wannan halaka to sai yake addu'a Allahumma anta abdi wa ana rabbuka ya ubangiji Allah kai ne bawana ni ne ubangijinka sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akhda min shiddatil farahi ya kuskure saboda tsananin farin ciki sai ya ce Allah shine ma ubai sai ya ce ma Allah kai ne bawana to kaga wannan ne bai da komi wannan jazba ce ta ɗebe shi ta farin ciki da murna ko to jazba ta farin ciki na wani abu na harka kanan na rayuwa ta duniya ta ɗebe mutum ta samu mutum ya irin haka to kaga kenan balle jazba watan cikin lamarin Allah subhanahu wataala cikin ambaton Allah madaukakin sarki to kaga wannan ne wani abu ne ya shagalta da mutum kuma jazba na an sani hatta wahala ma tana daukar mutum haka nan ko tunda kaga kamar irin wato irin yaro yanzu in zaka samu wani yanzu in zaka mai bulala ya ji zafi cewa za a wayo ni Allah zai ce ko to yana nufin misali yana nufin shi ya zama Allah wayo shi Allah yake nufi da ce wayo ni Allah waya shiga jazaba ko jazaba ta bulala ta aibe shi to ka gani saboda haka yana cewa wayo shi Allah amma kaga ba yana nufin shi Allah ne shi ba yawa amma kaga gashi saboda wannan jazaba ta bulala da zafin bulala ya aibe shi haka to cikin lamarin Allah waɗannan dai suna nan misali wanda ba sai mun shagalta shi ma dai da wannan batu abinda shi yake magana nan kada ka zama kwata-kwata kai ba ka nutsewa cikin ambaton Allah ta yanda misali hankalinka gaba ɗaya ka watsar da komai da kowa kwata-kwata ka koma zuwa ga Allah madauki zaki shi kadai ambaton Allah haka kai ka hankalinka ya bace ya tafi zuwa ga Allah to kai gaba ɗaya kwata-kwata ba wannan ga rayuwarka kaga kenan ba ka da wani lokaci kenan wanda kake koma zuwa ga Allah kenan in baka haka nan to shine shi wace to irin wannan wanda yake majzubun shi kawai shi kuma ka zama irin haka kai kullum majzubi ne kai amma baka kuma hankalinka ya dawo gare kuma ka tabbatar da kana bin dokokin shari'a to kuma shi wace ba ka tada shi don haka majzubi wanda bai suluki ba bai hanya ta shari'a wai kai sufi ne kai amma kuma sai ka kama aikata ayyuka na ta'asa kai ne zina kai ne shan giya kai ne caca kai ne wuce shigantaka kuma kana sufi shi wace to ba ya tada kai majzubun wai mai jazba lam yasluk amma bai bin shari'a bai hanya ta Allah to shi wace ba ruwa ne da wannan dole duk abin da kai ka tabbatar da kana bin shari'a ka tabbatar da kana bin doka ta Allah sannan wasalikun wato iyaka da abin da aka bukata ka dai zama kana nutsewa ne a cikin ambaton Allah da zikirin Allah koyaushe yawa ba ka zama kana ta aikata abubuwa ba su yawa za ka ta jin waɗansu suna wasu maganganu na shaidana wanda kwata-kwata ba su da alaka da harkar dariƙa ko harkar faida
mutum ya zo ya ta faɗi abin da ya ga dama na maganganu son rai ko ga Allah madaukakin sarki ko kuma ga sauran abubuwa da waɗanda ga sunan dai to shehu su ne yake faɗa nan yake tabbatar da cewa in suna haka sani baya tare da su ba sannan cewa salikun da mai bin amma lam yajzub mai bin hanya ta mutanen Allah shi sufi ne shi amma sai da lam yajzub kuma ba jazba shi kwata kwata cikin lamarin iyaka ta kuran shi dai ga nan da kuran wai suna ne watan wai shi nan dan dariƙa ne shi ya amma kuma baya da wani lokacin da yake warewa ya koma zuwa ga Allah baki daya ya ta ambaton Allah har ya kai irin wannan ushi gaba ɗaya baya da wannan to shine shi yace to kuma shi ma wannan in baqiya ala halima inda sun ka wanzu bisa ga halin su haka din to ba na tare da su ba wa waqafa ala sayrihi ma sun ka tsaya bisa ga tafiyar su sannan shi wace wa inni haqiqa ni sha'ani lamarina kama alimtum kamar yadda kun ka sani ne man arada duk wanda yake nufin an yakuna ma'i ya zamo tare da niyya fi hali a cikin hali na to duk mai son ya zama tare da niyya shi wace to fali suluk dariqi ya biyo hanya ta fil aqwali a cikin zantuttuka na a cikin zantuttuka wal af'ali da ayyuka wai duk zancen da zai faɗi to ya zama yana kallon doka da duk aikin da zai aikata shi ma ya zama haka shine ya biyo hanya ta fil aqwali a cikin zantuttuka wal af'ali da ayyuka ta wace hanya sai shi wace bi imtisalil awamiri da tabbatar da biyan umarnin Allah wacce na bin nawahi da nisantar abin da Allah ya hana fi zahiri a bayyane wal baɗin da ɓoye sannan wata aɗushi da ƙishirantuwa ma'ana ka ji kana jin ƙishirwa da ƙisa shine ƙishirwa shine wata aɗushi da jin ƙishirwa wata shawaqu da kuma begantuwa ila alwusuli zuwa ga saduwa ila mardatillahi wa rasulihi zuwa ga yadda Allah da manzon Allah sallama watan in shehu yace in kana son ka zama kai nashi yana tare da kai to ka bi wahaya ce cikin bin umarnin duk abin da Allah ya ce ai zama kana yi duk abin da Allah ya ce a bari kuma kana bari da zahirin kana ne a bayyana da kuma boyen ka kaka je ne a boye kana boyewa kana aikata ayyuka na banna nan zahiri kuma kana gwanin kai mutumin kirki ne kai to kana haka nan shi wace ba ta da kai amma yanzu kai kana muqaddami ko kai kana khalifa ko kana wani shehi ko kana muridi amma kai ne cin amana kai ne ƙarya kai ne wasan zalunci kai ne rashin adalci kai ne duk dai wata tabargaza da wa ba kila ba a same wasu abubuwa can zai da sauran abubuwa kuma ka ce kana tare da shehu kwata ya ce ba tare da kai sai kana bin wannan Allah ya hana ƙarya to kana shugaba cikin dariƙa kuma kana ƙarya baka tare da shehu Allah ya hana cin amana kuma kana cin amana kana tare da shehu kana cewa kana bi ne baka tare da shiya sannan kai ne zalunci abubuwa da na saban Allah daban-daban ga sunan to shehu ya ce ba ruwa ne da duk wanda yake wannan duk wanda ne in kana son ka zama tare da shehu yace to ka zama kana bin haya ta fil aqwali a cikin zantuttuka wal af'al da ayyuka bi imtisalil awamir da tabbatar da umarnin da Allah ya bada umarni duk abin da Allah ya ce ayi kana yi ne Allah ya ce ayi gaskiya kana yi Allah ya ce ka bi ibada kana yi Allah ya ce ka so manzo Allah ka girma shi kana yi Allah ya ce ka yi adalci kana yi Allah ya ce ka girma duk mutanen kirki kana yi Allah ya ce garka wala haka dai mai duka duk wani umarni dai wanda ya zo daga manzo sallama ko daga Allah madaukakin sarki to ka tabbatar da kana yi wacce na bin nawahi da kuma nisan ta abin da an ka hana Allah ya hana ƙarya ka bari ya hana shangiya ka bari ya hana caca ka bari ya hana zina ka bari ya hana cin amana ka bari ya hana zalunci da rashin aji duk ka bari gaba ɗaya sannan kuma ka zama abin da a gaban ka in bayan ka samu yadda Allah to in hoye zama ka shagaltu da wasu abubuwa daban na son rai ba yadda Allah kake kallo ka fuskanta ga duk abin da zaka yi na aiki din ba to shi yana nuhin barwa ne da kayya sannan sai shi ya ce amma man yanta sibu ilaina amma duk wanda yake jinginuwa zuwa gare mu sannan wayar takibu shay'an kuma yana hawhawar wasu abubuwa min mukhalafati shari'ati na sahaba ma shari'a al-mudahharati mai tsarki din nan ash-sharifati madaukakiya bi ittihamil muharramati shine ta hanyar kutsa ma abubuwan da haramun wa tarkil ma'murati da kuma barin abun da an ka bada umarni to duk wanda yake jinginuwa zuwa gare mu amma yana saba ma shari'a yana kutsawa ga aikata ayyuka na haramun kamar irin wannan da muka bada misalai din to shehu yace fa ushhidullah ina shaida ma Allah ina sa Allah ya zama shine shaida Allahu akbar wa ushhidukum kuma ni ina kawo ku shaidu ku sauran bayin Allah ina tabbatar muku anni bari'un minhu ni na kubuta daga shi wannan mutumin ba ne ba shi duk mai jingino zuwa gani yasa shi dan mabi shehu ne dan faida amma shine ƙarya shine zalunci shine cin amana shine zina shine caca shine shan giya abubuwa da yanda sabon Allah yana aikata su kuma yace naune shehu yace to ina shaidar da kai ya ubangiji ina shaidar da Allah Allah shine shaida kuma ku ne shaida anni bari uminu ni na kubuta daga gare shi ba ne ba shi so da yawa kaga gaskiya muna akwai hadari zaka ga waɗansu suna ta da'awa shugabanci manya ne a dariƙa amma wallahi kwata-kwata ba su da alaka da shehu radiyallahu anhu
tun yanzu ka daga wannan wasiƙa shehu ya rubuta ta zuwa ga kowa da kowa yake to amma yanzu ya ka gani son zuciya yayi yawa son sabon Allah yayi yawa karara za a shirya abin da ba gaskiya ba kuma a zo a yi tsaye da shugabanci na addini kuma wal yazu billahi Allah ya kare mu Allah ya gyara mana wannan lamura namu to shine sai shehu ci gaba da cewa ce kuma Allahumma ya ubangiji inni bari'un ilayka ni na kubata zuwa gare ka ya ubangiji na dawo zuwa gare ka min ma sana'a haula daga abinda wadannan suka aikata ba ne ba su ya ubangiji ba ni lissa so ba ruwa na ya ubangiji Allah akbar kaga yanzu duk wani dan hakika da yake cewa shi kuma dan hakika ne shi san bai sallah kuma shan giya halal ne gare shi zina haka nan sauransu kaga shi ya ce ba shi ba ruwa ne kuma ya kawo shaidu Allah ya shi zama shaida ya ce ba ruwa ne da su ba sannan sai kawo shi ya kawo aya ce fali hadaril ladina yukhalifuna an amrihi alladhina yukhalifuna amri wadannan da suke saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hazar su ji tsoron an tusibahum fitnatun lalle fitina za ta same su aw yusibahum azabun alimun ko kuma azaba mai radadi ta same su in dai ba su bari ba to kai kana saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce ga wanda za a yi abu kai kuma ka ki manzo Allah ya ce kaza mai abubuwa masu kyau kyawun halaye amma kai ka zan ba haka nan ba to Allah ya ce akwai azaba mai radadi Allah ya kare mu sannan ka wata aya wannan aya cikin sutun nur take ko sannan ka wata aya da Allah madaukakin sarki yake cewa tubu ila Allah ku tuba zuwa ga Allah jami'an baki daya ayyuhal mu'minuna yakumu ne wai ma'ana in kana da miyagun ayyukan to ka tuba ka bari kar ka kara kuma an san dai da watan tuba ko shine kai tuba mai kyau ta inda in ka tuba kuma har abada ba hukuma shi ma dai sutun nur sannan sai ya ce shehu ya ci gaba da cewa maqultum abinda kun ka faɗa min anna muridi cewa muridina wa'un shi wata jikka ce mumtali'un wanda take tana cike min asraril hadarati daga sirrura na hadarura as-salatati guda uku dinnan shine halarar Allah madaukakin sarki hadarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadarar shehu tijani radiyallahu anhu to shine wanda yace to da kun ka ce haka nan yace fa na'am wannan gaskiya ne haka ne kware da gaske amma to walakin sai dai aina muridi minkum to ina muridina daga gare ku kuna gani akwai muridin nawa ciki ku sani sai yace fa huwa shi muridina a awazu shine mafi wahalar samu min al-kibrit al-ahmar bisa ga jazzaiba an sani yanzu mutun ya ce maka gashi ya taba ganin jazzaiba anya abun yana da matukar wahala fa a ce ga wani ya ga jazzaiba ga ta to shi ko ce to muridi na yafi wahala samu bisa ga wannan jazzaiba kaga nan za ka gano abu akwai matsala ko irin rayuwar mu da muke fuskanta yanzu wasu gabanin a dariƙancin sai ka ga yanda abuwa suke gudana kuma ana ta kuri da shehu Ibrahim radiyallahu anhu amma kuma ga wasiyar da yake bayawa shi kuma a tabbatar da an kiyaye wani da muridi ma ne ta da'awa yake yana ta ganin shi saboda shi muridi ne shi ne shehu amma gashi amma kuma karshe kuma ga abubuwan da ka gudana kai abun akwai matsala muna fatan Allah ya kare mu Allah ya gyara mana halayen mu da alfarar manzo Allah sallama to shine yake cewa haka ku sani muridina a awazu shine mafi watan wahala samu min al-kibrit al-ahmari daga watan jarzaiba din nan inda kuma a wajen ku yace in kana al'amru kama wasabtum matukar dai in dai lamarin ya kasance kamar yadda kun ka sifanta bane saboda haka lalle ku sani akwai matukar aiki ba dan kari ba bin shehu din ba wai magana ce ta baki ba aiki ne aikace ka zama tsakani da Allah zaka kato abin da zaka tunkara ka tunkari shi kurum kawai kada an Allah komai zaka yi dai don Allah abin da zaka bari kuma ka bari don Allah shikenan magana ta kare sannan sai tsananin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyu ko yawa a tabbatar da wannan yana gaba son manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam a tabbatar da yana gaba yawa sannan son dukkan bayan Allah da kuma kyautata ga mutanen kirki to wannan shine sannan sai ya ci gaba da cewa ku sani wayushiku ya kusanta an arfa al-izna in dauki izini an kulli muqaddamin ga dukkan kowane irin muqaddami wanda yuqtahamu ake kutsawa bi hadratihi ga hadratai ana kutsa ma al-muharramatu abun da haramun duk wani muridi watan a wani muqaddami wanda ake kutsawa a hadalatai ba wai shi da kai ne ma ya aikata ba an fahimta a'a wai mabiyan nashi suna aikata abin da kada'an halamun ne a aikata kuma ya ki hanawa to shi wacce ya kusa ma dauki izini ne daga fadi daga cikin haka dalika daga ciki ne kwata ya kusa dauki wannan ya karbi fadi daga gare shi ba wai shi kai ba a wai mabiyan nashi kai fa to ya muke yanzu mabiyan naka su zama miyagun makaryata kuma kai shiru baka hana su ba su zama masu yawan zalunci su zama masu yawan keta su zama masu sabon Allah kala-kala kai kai mukaddamin su kuma kana kallo to shi wace to duk mukaddamin da a hakan to na kusa yan dauki izini daga gare shi baki da Allah kiyaye to shi ne ma'ana wa yushiku ya kusa an harfa al-izni dauki izini an kulli muqaddamin gari kowane muqaddami yuko ta hamu bi hadratihi al-muharramatu wanda ake kutsa ma abubuwan haramun a halalatai
kuma walam yaqum shi bai tsayo ba bai ma wajaba alaihi da abin da ya wajaba gare shi ba bai zo ya tsaya yayi yaki da su gadangadan wajen yaki da rashin gaskiya da rashin watan bin Allah da rashin dokokin Allah bai tsaya ya yaki su akan saban Allah da suka yi ba to wannan mutum na kusa ya dauki izini gaba ɗaya guda gare shi subhanallahi fa in ajaza yace in kuma har yayi bakin kokari ne ya gajiya ne wato shine yayi kokari ne abin da yake kari ne shine fa in ajaza in ya gajiya to yuhajiru ila Allah wa rasulihi yayi hijira zuwa ga Allah da manzo Allah sallama wa ilaina zuwa kuma gare mu wato shine ma'ana ya koma zuwa ga Allah ya ci gaba da bautar Allah yana addu'a da roƙon Allah sannan ya taso kuma ya zo gare mu wai ma'ana shine ya je ga shehin da aka gabane shi ma in shehun da aka gabane shi ma abun ya gagare shi a wuce shi ma a kawo nan gare mu in shehu radiyallahu anhu to shine ya hijira zuwa ga Allah zuwa ga manzon shi wa ilaina zuwa gare mu yace fa wallahi na rantsi da Allah in shehu radiyallahu anhu ma auqafa sayra ulaika ba abun da ya tsaye da tafiyar waɗancan mutanen masu kutsa ma waɗannan abubuwa suna yin abin da ba daidai ba na sabon Allah hatta raja'u ila ta'annus ya sun ka dawo zuwa ga ebe kewa bil hawadith da abubuwa faradi wato shine harkokin duniya su jin dadin duniya son jin dadi son shugabanci son in hau mota mai tsada son sai na ci abinci mai kyau son sai na yi alfahari ni akaza to al hawadith kenan to shine shi wace ba abin da yace na rantsi da Allah ba abin da ya tsaye da tafiya irin waɗancan bayan Allah ba abin da aka nufi wayan ana nufi misali in ka samu wannan jin dadin ba ka samu mota mai kyau ka samu gida mai kyau sutura mai kyau ba ana nufi wai ga kai amfani da su ba a'a wai ga su shagaltar da kai dai kai an fahimta daga bayan Allah ya zama kuma ga su din ka samu amma dai fa ba su raba ka da Allah ba an fahimta shine ma'ana din to shine ce ba abin da ya sai hakan ga wai sa sun ka ebe kewa da waɗannan abubuwa fararin illa dulu ahadihim sai tsawon zamanin rabo su bena da muwa daɗe wasu ba su tare da muwa ba su kusa gare mu ba kawo ziyara ba wani tattauna shi ya kawo masu wannan ɗin sai zama gaba ɗaya zuciya ta bushe son duniya shi kaɗai ne ga masu kurum don haka faman hadara ma'ana shi ce duk wanda ya halarta nan tare da muwa fi kathirin min al-awqati a cikin mafi yawancin lokuta ne to da yawa ma hoyan sa da ama shahawati zai iya mance ma ɗanɗano na sha'awa wato shine duk wani abu na sha'awa sai ya ji ya mance shi gaba ɗaya kwata-kwata ba ruwa ne da shi saboda ya riga ya tafi a cikin sha'anin Allah da muke fuskanta shi yasa in ka zo kaula ai duk ga shigantaka da aka ta yi irin ai hakikanin da sauransu abubuwan nan duk ba ta yiwa can wajen tunda can ba a da aiki daga zikiri sai sallah sai karatun alqur'ani an fahimta wazifa zikirin jin Allah zumi duka ga sunan su kada ne aka yi ba magana wannan shigantaka sai an dawo wata kasa mutum ya koma kansa ne ta yi abin da yake ne to shi yasa shi wace duk wanda yake nan inda muke to yansa da ama shahawati yana mancewa da dan na sha'awa domin shi wace fa innahu na shubbanan domin nan muna da wasu samari matasa sigaran masu ƙananan shekaru wato wai ma'ana wanda a cikin tsakiyar kurciya kenan suna jin karfin su amma kan da su dama shahawati hakika sun manci ɗanɗano na sha'awoyin harkar duniya hatta inna minhum shi wace kai har dai ma daga cikin su akwai manyan sa zaujata wanda yana mancewa da mata ta gaba ɗayan ya zo da wajen mu kwata kwata sai manci da matar shi wala yatiha baya zuwa wajenta illa bil izni sai da izini ma'ana sai mun ci tashi ka tayi mai izini wala ikrahi ma kai hadda ci da sa ma wani lokaci sai mun ci da sa mai dole ka tashi ka je wajen iyalinka sannan ya tashi tafi saboda ya fi jin dadin zama da mudin saboda ya tafi cikin lamarin Allah shehu ya ce to haka za ta nami zati haka nan almajirina suke abun duniya bai dauki musu hankali kudi bai rudin su dukiya ba ta rudin su sun shugabanci bai rudin su sun wani abu na sha'awa na sabon Allah bai rudin su ya sa su aikata din shi wace to haka za ta nami zati haka almajirina suke wal gairu wani almajirina kuma watan wal gairu wani wadanga mutanen an ka mata Allah shi wace to ba almajirina bane saboda duk wanda zai zo da sunan dariqa sunan faida ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu amma yana aikata wasu abubuwa irin waɗancan ne din wanda ba daidai ba na rashin gaskiya kuma da sunan haka shehu ya ce to wal gairu wani mai wanga hali la shehu ya ce ba na tare da shi ba almajiri na bane saboda haka dole ne a tabbatar da an koma zuwa ga Allah wannan al'amari ne shi ma duka in za a bi duk waɗannan abubuwan da muke ta manganu kaga a hadisi da za a ta samu su yanzu misali irin wannan da shehu yake cewa a zo wajen su in an ka zo inda suke za a samu waraka daga wannan duk za a mance da komai ai ka san akwai makamancin wannan ko wanda yana na hadisi wanda na Hanzalatu bin Rabi'i ko Hanzalatu bin Rabi'i wanda yana na azai Imam Muslim ya roce shi ma wanda yake cewa wata rana ne yazo ya haɗu da sayyidina Abubakar Siddiq shi Hanzala din radiyallahu anhuma sai yake ce masa sayyidina da sun kawo sayyidina Abubakar Siddiq sai sayyidina Abubakar Siddiq ya ce mashi kaifa anta ya Hanzala sai ya ce mashi wallahi nafaqa qultu sai ya ce nafaqa Hanzalatu ya ce wallahi Hanzala ya zama munafiki sayyidina Abubakar Siddiq sai Abubakar Siddiq ya ce subhanallahi ka kusan me ya faru halin sai yake cewa to ai abin da yasa
mun kasance wurin manzo Allah ko yake cewa nakunu inda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muna kasancewa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yuzakkiruna bil jannati wan nari yana tunatar da mu da ambaton aljanna da wuta yana gaya mana sannan hatta ka annara ayal aini kamar mun ganta ga ta ido da ido ita wutar nan da aljanna amma fa iza kharajna min inda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in mun ka fita daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afasnal azwaja in mun kai wasanni da mata wal awlada da ƴaƴa wadai'ati da kuma watan harkokinmu ne da kullun na rayuwa abincin na rayuwar duniya to shikenan fa nasina kaseeran sai mu manci duk mahimmanci abubuwan da shi da manzo Allah ya ga mana sai don mu shagalta da ko ga mun shiga cikin wani irin yanayi na tsoron Allah sosai sai da muna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to shine sai na buga Siddiq ya ce wo yace to ai mu waro haka mu muna haduwa da haka din kau sai sun ka tashi sun ka tayi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai shi sayyidina Hanzala sai yake ce manzo sallama na faƙa Hanzala to ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hanzala ya zama munafiki ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yake faruwa ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kasancewa wajenka kana tunatar da mu da wuta da aljanna sai mun ga kamar gamu ga su duk tsoron Allah ya tabbata cikin zukatan mu amma da mun fita mun mun kai wasa da yaran matan mu yaran mu da kuma sauran harkokin mu ne da kullun na rayuwar duniya duk sai mun manci wadannan abubuwa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mun ƙara dawowa to sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi na rantsi da wanda raina yake gare shi law tadumuna alamata kununa a indi inda za ku dawwama bisa ga yadda ku kasancewa sadda kuna nan inda nake inda za ku dawwama akan haka nan din wa fi zikiri kuma da za ku dawwama a cikin zikiri ambaton Allah da za ku tabbata akan haka nan la safahatkumul malaikatu yace da wallahi da malaiku sun rika yin musafaha da ku kuna gaisawa ala furushikum bisa ga shinhidin ku kuna zanna a gidanku bisa ga shinhida malaika zai zo gaisa da kuwa wa fi durqikum haka nan bisa ga hanyoyin ku na tafiya akan hanya sai kun ta gaisawa da malaiku inda za ku dawwama akan haka nan din to sai ce walakin sai dai ya hanzaru ta kai hanzala sa'atan wa sa'atan wani lokaci dai to ayi haka wani lokaci kuma sai a dan zo a dan tafiyar da harkoki na rayuwa yau da kullum kaga kenan da jazba dai da suluki game da shi wake so ya kira kenan yi wani lokaci a samu wannan jazba din a tafi cikin lamarin Allah wani lokaci kuma a dawo a cikin hankali an fahimta kaga kenan sa'atan wa sa'atan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kaga ashe duka abin da zaka ji wannan shi wannan wasiƙa ta kunsa al'amura ne da suke haka suke wanda yana nan cikin sahih muslim wannan hadisi din to kaga wannan kaga ya tabbatar mana da cewa in za a zo a tsaya kusa ga bayin Allah shi ne mutanen kiki na Allah na kware wanda babu irin waɗannan abubuwan da shehu yake magana faɗa akan su to za a samu wannan Allah ya taimake mu ya mu wannan arziki sannan shehu ce goyi cewa fala budda ku sani ba makawa min ar-ruju'i ila Allah daga komawa zuwa ga Allah bit tawbati da tuba wal imtithali da tabbatar da umarnin Allah wal ijtinabi da kuma nisantar abin da Allah ya hana wa zuhudi da kuma gudun duniya wal wara'i da kuma tsantseni a rika ganin ka wajen al'amuran da sun ka dace kada a rika ganin ka inda bai dace ba sannan wa ta'allumi da kuma neman ilimi da haka ba kawai shikenan ka zo kai kan danka kai ne shehi kai ne muqaddami kai ne kaza shikenan ba karatu kuma ko kuma kai ne muridin shehu ne kai saboda kai ka wuce karatu a'a shi wace wa ta'allumi da neman ilimi ba makawa kuma yace fa fala budda yace ba makawa min ar-ruju' ila da kuma zuwa ga Allah bi tawbata da hanyar tuba wal imtithal da tabbatar da umarnin da Allah ya bayar wal ijtinabi da nisanta abin da Allah ya hana wa zuhud da kuma gudun duniya wal wara'i da kuma tsantseni wa ta'allumi da kuma neman ilimi sai shehu yace qala ta'ala Allah madaukakin sarki ya ce li waliyil awliya ga waliyin waliyai baki daya shugaban duk waliyin duniya kaka in kai waliyi ta kama na kaka ji da ita to Allah madaukakin sarki ya gaya ma shugaban waliyin duniya kaka da lahira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai wa qur rabbi zidni ilma rabbi kace wa qul kace ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rabbi ya ubangiji zidni ilman ka kara mana ilimi wannan haka yazo a cikin suratul daha ko to ka ganin ne manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce kace Allah ya kara mana ilimi to kai yanzu dan kana muqaddami ko kana muridi ko kana shehi ko kana wani shikenan kai ba karatu kawai sai dai ka nadaro ne kai zani shikenan kai ka gama a'a da matsala dole ne ka tabbatar da ka watan kyautatu tun daga waɗancan abubuwan a samu abubuwa sun fita daga zukatan mara kyawu hasada keta watan mugun kuduri niyya ta cin amana niyya mummunan manuhakarwa ne wane shiga cikin mugun hali duka waɗannan abubuwan ka tabbatar da ka wanke su ka zo bat sannan kuma ka tabbatar da ka koma zuwa ga Allah ka tuba ga duk abin da haka yi kuma duk doka je gurguru abin da Allah ya ce kana yi abin da an ka ce ka bari kana bari kana gurin duniya kana tsantseni kada a ganka kana cin haramun shine tsantseni din kada a ganka ga wuraren da bai dan dace ana ganin ka ba a ganin ka wurin sannan kuma ka tabbatar da kana neman ilimi kullun harka ilimi kullun dai magana ta ilimi shi a gaban ka kur to wannan shine shi yake yin wasiya akai yace don manzo sallama da kanshi shi a shugaba kakab ga duk halittar Allah amma Allah ya ce mai Allah ka kala mana ilimi
haka manzo Allah ce shi subhanahu wataala to shine shi wace gaba da cewa fallazi yaliqu bil muridi abinda ya dace ya cancanta ga muridi Allah ya kifa sai ruhu kada tafiya ta tsaya hatta idza lahiqa biha sai in ya riske ni wa ashkala alayya haluhu hali ne ya rikita gare ni ma'ana na kasa ni ma kaina abin ya gagare ni to daga nan sannan yarhalu sai ya tashi ya tafi ila shaykhin zuwa ga wani shehi a alamin ni mafi daukaka ga gare ni makaman wajen matsayi subhanallah to kaga kai ina ne ka kai wanda zaka kai ga shehu radiyallahu anhu a ce ka kai ka kule hallaman ya gagare shehu kuma ka kuma sai ka ta kai ne wannan sama da shi to wane ne na sama da shi da a zamanin nashi din radiyallahu anhu ai ba wannan sama gare shi din a zamanin ne radiyallahu anhu to ka gani to abin da ake nufi dai ka zai wajen wani shehi na kusa gare ka shehin da yake mai tsoron Allah mai sifofin da shehu ya ambata din in abin ya gagare shi ma ya mika ka sama ga shehi ne shi ma iya gagare mika ka zuwa ga shehi ne har zuwa sama din to wannan shine saboda haka amma maganar kana dan dariƙa kana tabargaza kana aikata abin da ka ga dama kuma ka ce wai kai da sunan dariƙa kai kuma zaka tai kai dole ku shiga aljanna a malam alhaji ba haka aka yi ba Allah ya kiyaye sannan ce shi wace gwace wa alamu ku sani rahimakumullahu Allah ya ji kanku Allah maku rahama anna kathiran cewa haƙiƙa da yawa min almudda'ina daga cikin masu da'awa wato shine wanda suke cewa su sufaye ne mabiyan mu ne masu dariƙa ne suwa to shine ce anna kathiran haƙiƙa da yawa min almudda'ina daga cikin masu da'awa cewa su shugabanni ne shehane ne a cikin dariƙa saddan nasa da yawa sun toshe mutane sun tare mutane an sabilillah daga barin hanyar Allah bi adamil istiqamati saboda rashin tsayawa su bisa ga daidai kana jagora cikin dariƙa amma kuma kai ne abin da ba daidai ba na sabon Allah kai ne ƙarya to wannan ƙarya nan da zaka yi fa su mabiyan nan naka su ma sai su dauka to ai kai ma kai balle su ko yadda su zaka yi tun ba su yi har sai sun ka suna yi din wani ma wanda a can gehe shi kuma sai ya dauka to wani ma sun kai balle muwa wanda ya zuwa kaga bai lalace cin amana zalunci zina caca shan giya menene duka sai ka zo kana aikata su to mabiyan naka su kuma sai su ga cewa to ai wani ma da ashehu wani shi ma gashi yana yi wanda ya zuwa billahi to kaga shi yasa shi wace da yawa wasu suna yin haka din suna da haka amma suna hana mutane ga bin hanyar Allah to kaga wanga wanda suka yi sun hawa wani bi hanyar Allah ne fa don koyi zai da su sai kibi hanyar Allah sai bi hanyar su suma sannan ya ce wa man tasaba ila Allah duk wanda ya jingina zuwa ga Allah wasala amma sai ya zamo ya suddu yana tare mutane an sabilihi daga bana hanbiyan hanyar Allah din to haqiqa faqad barazallaha haqiqa ya fito da Allah bil mahalabata da yaki wai ma'ana shi ne kai da ka zama kai kana jagora kana jingina kai mutunan Allah ne kai ai Allah ku ne mutanen Allah amma kuma sai dai kana aikata abin da kai ba mutunci bane bai dace ba haka ya kamata ba to shine shi wace to wannan mutum ya yi fito da Allah ne da yaki gadan wannan shi yasa kai shi da mashi ya bude hausi kana da cewa al-muntaqim da aka ce shi yasa aka ce mata salatu muntaqim don a san cewa fa fada ne shi yake yi da dukkanin wani mai jingino a cikin dariqa yana aikata abin da ba daidai ba to da shi yake to shine shi radiyallahu anhu yake cewa don haka duk wanda yake toshi mutan tunda in kana shugaba kana aikata abin da ba daidai ba to ka hana mutane bin hanyar Allah ne don su kai za su rika biyan mabiyan naka din suna saba wa Allah shikenan sun bi hanyar Allah kenan to shi yasa ya ce to duk wanda yayi wannan faqad barazallaha haqiqa ya yafi fito da Allah bil mahalabati da yaki wasala kuma ya zama fi hajizi ahlul inkari daga cikin ma'abuta inkari ma'ana daga cikin munkire shi ma yake yanzu shi ma suna ne munkiri shi ma yana cewa shi cikin dariƙa yake shehu ne shi jagora ne amma munkiri ne shi ma makiyin bayan Allah ne makiyin hanyar Allah ne don mi saboda aiki ne ya tabbatar da haka ne yana aikata abin da ba daidai ba ko mabiyanai suna goyon bayanai akan watan saba wa Allah din to akan su bi kana saba wa Allah din to shine suka ce to kai ma ka zama daga cikin munkire shine wasara ya zama fi hajizil ahlil inkari daga cikin ma'abuta munkiranci musu ga hanyar Allah al-ashqiya marasa arziki din nan likaunihi saboda kasancewa ta sababan dalili ne lizalika zuwa ga haka wai saboda shi ya zama dalili na watan a kauce hanya ta Allah sannan shi wace wala budda lakum kusani ba makawa gare ku min al-hudud ma'ana tare da halartuwa nan tare da mu fi kathiri min al-awqati a cikin mafi yawancin lokutan ku shi yasa ake son bai kamata a ce kana da shehi malamin ka jagoran ka amma ba sanda kake zuwa inda yake kana kai mai ziyara ba wannan ziyarar da zaka zo din matukar shehin nan na Allah ne wanda ya cancanta din to in kana kai mai ziyara to duk lokacin da za a yi to zaka ƙara samun tarki zaka ƙara samun watan a wani haske a ciki to shi yasa bai kamata mutum baya kai ziyara ta ban girma zuwa ga matan shehin nashi ba
to shi yasa shi wace ba makawa min al-hudud daga halartu wannan ma'ana tare da muwa fi kathiri min al-awqati a cikin mafi yawanci na lokuta li ta'khudhu anna adaba suluki domin ku riki ladubban bin hanyar Allah daga gare mu kama akhadtum kama yanda kun ka riki haqa'iqal jazbi watan haqiqoqi na watan jazba watan fisguwa zuwa ga Allah shine ce da za ku ambaton Allah madaukakin sarki ku kai ku narke ku koma zuwa ga Allah madaukakin sarki ya zama duk lamarin ku watan kun koma zuwa ga Allah to kamar da kun riki wannan ne to shi ma ku riki ladubba na hanyar biyan hanyar Allah don haka wa man fa'ala zalika duk wanda ya aikata haka faqad faza fawzan azima hakika ya samu rabo mai girma sannan ku sani wala budda lakum ba makawa gare ku min tagayyiril manakiri daga jirkita miyagun abubuwa Allah ce ta kawwana take faruwa wato shine kaga abin da ba daidai ba ana yi wanda ba ya dace ba to kai jirkita shi ba to yau an ga zo kai kuma kai ne a jagora amma kuma kai ne kake jagorancin aikata abin na wanda ba daidai din ba to yanzu ina magana kuma kai ba da wani abin din nan shi cewa ka hana in ka gane yi ba kai ba don haka dan da kowa ake muridi kake shehi kake muqaddami kake wane ne kai dai mai jingina zuwa ga shehu to duk dai da kai ake in ka kaga kenan nan an ka ce ka hana to balle kai kenan kaga kai ko to shine ba makawa gare ku min tagayyirul manakir daga canza miyagun abubuwan da ba su dace ba Allah ce duka wanda take afkowa amma in ka zama kai ne jagoran aikata abin nan ba daidai ba to ba ya lalace shi wace ba ruwa ne da kai Allah ya kare mu Allah ce duka wanda take faruwa fil ikhwani a cikin yan uwa ka canza ta bil yadi da hannunka in kana da karfin canzawa in ba ka iya canzawa da karfi wal lisani ka canza da halishinka ka yi magana ka ce abin nan ba haka ne cancanta ba haka na addini ba ga wanda ya kamata a yi abubuwan nan wai ma'ana shine wani ku bari abu kaza ba haka ya kamata ba amma yanzu abin takeici shine ba a iya faɗin gaskiya din sai mutum ya gaya ma wani gaskiya wani babba ko kuma wani wanda aka karkashi na cikin ɗalibai ne muridai ne wai rabari ne zai ka gaya ma muridin naka gaskiya ko bai yadda da kai ba ya wace ta ya baka wuri sai mi shi ya cutar da kai ne amma ka faɗa mai bisa ga abin da an na gaskiya ka yi tsinka akan wannan matukar dai kai shugaba kana shehi ne ko mukaddami ne matukar abin nan shine daidai shine gaskiya to ka yi tsayanka akan muridan ka su masu maka haka nan amma in ka ce za ka koya musu abin da ba daidai ba kuma haka za a kwaba a tahi to ka samu matsala shehu ya ce ba ruwa ne da kai Allah kiyaye mu to shi yasa ya zama dole ne mutum ya tabbatar da watan waɗannan tsari waɗannan risala wasiƙa da shehu to mutum yana aiki da ita aikaci ba da'awa ba so da yanzu ka ta ganin da'awa ɗaya ce aka cikin ɗariƙa ni ɗan ɗariƙa ne kaza amma kuma alhali ba haka abin yake ba to shine wala budda min takishi shine ka cewa ba makawa dole a canza su in kana da iko da hannu kana da hannu kenan mai mulki ne ko mai kama da wanda zaka hanawa da karfin ka to ka hana in kuma da harshe kaka iya to ka hana da harshen sannan wal qalbi kuma kake da zuciya in abin ya gagara in baka iya faɗi da harshen kama fil hadisi game da zuwa cikin hadisi sannan shi wacce gwada cewa wala budda ku sani ba makawa liman yuridul intifa ga duk wanda yake nufin amfani to ba makawa duk mai sun yi amfana shine wala budda ba makawa liman yuridul intifa ga duk wanda yake son ya samu amfani ba makawa gare shi bi hifzi ma yasdur minna da haddace da kiyaye abin da ya gangaro daga gare mu min al wasaya na wasiya duk abin da ya zo na wasiya daga gare mu to in dai mutum yana so ya amfana rayuwar shi duniya da lahira to ya kiyaye waɗannan abin da muke mashi wasiya ciki ya aiki da su ba nazman watan wasiyar da mun kai a tsarin waka wa nasaran da kuma tsarin rubutu na zubi to mutum ya tabbatar da na aiki da wannan wasiya din nan shehu ya ce wa hadhihi barawatu wannan wasiqa ko kace wannan takarda hibzuha kiyaye ta fa wajibul li kulli muridin wajibi ne ga kowane muridi subhanallah wajibi ne ga kowane muridi ya tabbatar da wannan wasiya shehu ya tabbatar da yana aiki da ita wajibin shi ne in baka yi aiki da ita ba to shi shehu ya ce to bane ba ta da kaiya to kaga ashe kenan ya zama wajibi ne mu lalle mu zauna mu yi nazari mu gano shin muna yin kokarin tsayawa bisa ga hanyar Allah bisa ga bin dokar Allah da nisanta abin da Allah ya hana muna tsaya bisa ga gaskiya muna tsaya bisa ga duk abin da ya cancanta da ya dace to duka mu tabbatar da haka din to shine shi muke cewa to wajibi ne wannan takaddatawa hibzuha kiyaye ta ma'ana kiyaye ta ka tabbatar da kana aiki da duk abin da a cikin ta din yace kuma wajibun wajibi ne li kulli muridin ga dukkan wanda yake mabiyi in shehu ya ce ho muridi to kowa muridi ne ba an fahimta don shi shehun shi wannan ne gaba daya an fahimta zama kai shehu ko shehun wani ne kai misali matsayin muridin shehu Ibrahim kake radiyallahu anhu an fahimta sannan muridin ka shi ma muridi ne yawa kar mutum ya ji ambata muridi sai dauka ɗan ƙanana ba shi shehu wannan da kowa yake nan magana ce yake da kowa yake magana wurin to shine yake nufin cewa wajibi ne kiyace da kullu muridin wa kullu man waqafa alaiha da dukkan wanda ya tsaya kuma akan wannan wasiƙa din wai ma'ana duk wanda yace wa kullu man waqafa alaiha duk wanda ya samu tsayawa akan wannan wasiƙa ya same ta to faliyan sakaha ya rubuta ta shi ma wai lazimha ya lazimce ta wai qara'aha
kuma ya rika karanta ta kullum kowane yini yana karanta ta yana ganin wannan wasiya da wannan abubuwa da aka yi don shi zai taimake shi kila ya samu sa'a ya nisanci abubuwan da aka hana shi a ciki din sannan ya ce bayan wannan kuma waqimu salata ku tsaye da sallah kaga dan hakika da cewa wace sallah to shi wace ya ku tsaye da sallah wa atu zakata kuma ku bada zakka wato ya samu wadata abin da za a bada zakka ko ta noma ce ko ta kudi a bayar wasu mu ramadana ku azumin watan ramadana wa hujjul baita ku ziyarci dakin Allah aikin haji kenan amma man istada ilai sabila ga wanda zai samu ikon zuwa gare shi kaga nan ne rukunin musulunci ko ka tabbatar da kana yanzu in kace ka ba wani daga ciki kai dan hakika ne kai ka ba sallah to shi shewa ya ce to aiwa kuma ya ce in ka batta ba ya tare da kai kwata kwata ba shi baka kaga ashe kenan shehu radiyallahu anhu ya riga yayi bara'a da shi da duk wasu yan hakika wanda suke so Allah suna shan giya suna zina suna mi shehu ya ce ba shi ba su kwata kwata kuma dole ayi sallah to da shi ma shehu radiyallahu anhu kaga hayyabar duniyar sallah ke ko ana kwance a asibiti amma kowane lokaci idan lokacin sallah yayi cewa kai a kala baki ga kunne a ga mai lokacin sallah yayi kuma wani ya tsaya ta da sallah ne yayi kabbarawa da yake ji yana kwance asibiti fa wanda zai rika yin ta da kwancin shi ma radiyallahu anhu to kai sai kace yanzu kai ka wuce sallah to kaga in kace kai wasuli to sai a ce kai wasuli zuwa ga sakalaka wa ma salakum fi sakar qalu lam nakum minal musallin da ka ba sallah kan kai wasuli amma zuwa ga sakara ba zuwa ga Allah ba Allah ya kare mu sannan shi wai cigaba da cewa wata saddaku kuma ku rika yin sarka bil mali da dukiya li wajhillahi ta'ala saboda Allah madaukakin sarki yau za ka ga wani lokaci kai kana muridin shawar dillahi wani kai wai yau in sadaka ma za kai ka fi son wane ne wanda zaka ba wanda zai faɗi ga lasfika kowa ya jiya wani ya bani sadaka kaza wani ba malam kana muridin shawar kuma li wajhillahi an kace kai don neman yadda Allah in kai don a faɗe ka ga lasfika so da za ka ganin wani fa ga wani na kusa gare shi yana da tsananin bukata sosai mabukacin ne kusancin nan nashi ko na makwaci ne na gida ko wani makwasanci gare shi amma na ma'amala mutumin shine misali sosai kuma shi ya cancanta ya taimaka mai din amma sai ya tsallake ya zo ya ba wani wanda yake tunanin in ya bashi shi za a yi sani don kila shi raza ya kowa ya sani to duka shi wai kar ayi wannan a dai wajhillahi ta'ala don neman yadda Allah madaukakin sarki ba don a faɗe ka ba fafi hadisi muslimin a cikin hadisi imam muslim kuma an rasulullahi sallallahu ya zo daga manzo Allah sallallahu wanda yake cewa ad-duhuru ku sani shi tsarki shadrul imani yanki ne na imani tsarki din a zahirin nan ne da kuma da balle ma na badinin ko shine wanke zuciyarka daga hasada daga jin zafi daga keta mugun kuduri neman wane ya shiga cikin mummunan hali neman ya zankunta mu wane duka ka tsarkake kanka daga gare su sannan walhamdulillah kuma godiya ga Allah ka ci ka rika alhamdulillah tamla'ul mizana tana cika sikilinka na ma'auninka na lada wa subhanallahi cewa subhanallahi kuma cewa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani suna cika aw tamla'u ko tana cika wannan shakkun ne minar rawi ko tamla'u ne manzo sallama yace ko tamla'ani to shine sai kawo lafazin guda biyu to tamla'ani suna cika aw tamla'u ko tana cika ma bainas samawati wal ardi abinda tsakanin sammai da kasai yawanta ita subhanallahi shi watan subhanallahi dinna walhamdulillahi ladar tana cika sammai da kasai wata tsakanin sama da ƙasa sannan wa salatu yin sallah ita kuma nurun haske ne fa kaga sai kace yanzu ka ba sallah kai ka wuce kaga ka samu kenan yanzu ka samu dugu wannan ko to Allah ya kiyaye mu sannan wa sabru haquri diya'un shi ma haske ne haske ne wanda sai dai ana cewa shi in ka ji diya'un to haske ne amma yana tare da zafi ai kaga in ka kula haquri ai zafi akwai zafi ciko cutar da kai ne za a yi matuƙa da gaske sannan sai kai hakuri to ka gani to shine yace zihabun haske ne wal qur'anu al qur'ani kuma hujjatul laka hujja ne gare ka in kai aiki da shi kenan da doka tai aw alayka kuma hujja ne akan ka in baka yi aiki da shi ba duk inda qur'ani yace ga ka aikata aikin kaza kai kuma sai ka aikata ya ce ka yi ƙarya kai kaka shagiya ka sha kaka yi zina kai kaka yi kazafi kai abba dai ga sunan dukazi to kaga me kenan ya zama hujja akan ka kenan saboda baka yi aiki da shi shine aw alayka ko kuma hujja ne akan ka Allah kiyaye mu sannan ce kullun nasu dukkan mutane ya gadu suna wayuwar gari fa ba'i'un nafsahu akwai mai sayar da kai ne ga Allah madaukakin sarki wanda bai da aiki sai aiki na Allah subhanahu wataala fa mu'tiquha akwai kuma mai dauta kan nashi din wanda da ya aikata aikin da ya cancanta a sashi wuta amma yanzu kuma ya dawo ya gyara an gafarta mishi shikenan aw mudiqa ko mai halakar da rayuwar tashi da shine wanda watan zai aikata aikin da sabon Allah wanda Allah ya hana din amma ya je na aikata kashi ya fada azabar Allah Allah kare mu sannan ce wa qala Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa asdaqul qa'ilin kuma shine mai gaskiyar dukkan wani mai zance inna Allah lalle Allah madaukakin sarki ya amuru bil adli yana ba ku umarni fa da yin adalci wal ihsani da kuma kyautatawa
wa ita idil qurba da ba ma abuta kusanta kyautatawa kenan ma'ana koyi maso da mana akai ne shine wa ita idil qurba da ba ma abuta watan kusanci wayana ha kuma yana yin hani anil fahsha daga alfasha wal munkari da abunki wal bagayi da zalunci to duka Allah madaukakin sarki ya hana wannan shine shi wai ka wannan ayat inna Allah yamurkum bil adli yana muncin ku da adalci adalcin nan a cikin gidanka ne cikin iyalanka matanka ko ƴaƴanka ko makwatanka ko kuma kai malami ne almajiranka ko kuma ku almajiran ne ga malaminku ko ma dai wane ne ko shugaba ne na sarauta na mulki to yin adalci Allah ya ce dole ai adalci sannan wa isani da kuma kyautatawa kakka rika yin abin da zaka muna nama dalibinka abin da zaka muna nama mabiyinka abin da zaka muna nama matanka abin da zaka muna nama ƴaƴanka abin da zaka muna nama makwacinka abin da zaka muna nama dukkan wani musulmi to kare ya zama kana aikata su ya zama kana kyautatawa sannan ita izul qurba da ma abuta kusanci kamar dan uwanka na jini to ka tabbatar da kana bashi haƙin shi na kyautatawa da mutuntawa da wani alkhairi in Allah ya daga ka sama da shiya haka makwacinka ne shi ma haka makusancinka ne nan mu'amala shi ma haka sannan wayan ha alfasha kuma Allah ya hana alfasha duk abin da kaji an hana din nan ƙarya caca shan giya annabimanci su watan abin da na giba duk dai abin da suke na haramun kaso nan to ne hadin fasha kine wala mun kai da duk akan wani abun ki wal bagai da kuma zalunci kiri ka san wannan abun zalunci ne amma kuma ka zo kai to duk Allah ya hana a cikin suratul nahl ko sannan shi ya ci gaba da cewa fal wailu azaba ta tabbata kullal wail dukkan matsananin azaba ta tabbata liman la yatalqa hukum Allah ga duk wanda baya haduwa da hukuncin Allah wa rasulihi da manzo ne sallallahu alaihi wasallam bil qabul tami da karba cikakke to duk wani wanda bai fuskantar hukuncin da Allah ya kawo yayi Allah ya ba wani kuɗi kai bai baka ba sai ka ji baka yadda ba Allah ya ba wani mulki kai bai baka ba sai ka ji kai baka yadda ba Allah ya ba wani ilimi kai bai baka ba sai ka ji baka yadda ba Allah ya ba wani wata ɗaukaka wadda kai baka ba sai ka ji kai kana so ka yaki da abun to duka kaga baka karɓi hukuncin Allah kenan ba cikin karɓa ba kuma to shine shi wace dukkan azaba ta tabbata liman la yatalqa hukum Allah ga duk wanda bai haduwa da hukunci na Allah wa rasulihi da manzo ne bil qabuli tami da karba cikakke sai ka ji ka yarda da abun nan 100% shi yasa kai shi warda Allah yake cewa idza kana al aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasru ma biki radiyallahu anhu yace lakin sai dai ku sani kuma man balaga hu kitabuna duk wanda wanga littafin namu ya kai gare shi ga wasiƙa ta zo gare shi wata ba ya tuba daga abin da yake aikatawa ma'ana yana aikata irin waɗannan abubuwa amma sai ya tuba wata dalaka ma amkanahu kuma sai ya riskar da abin da ya yiwu gare shi kamar misali kilan wani bawan Allah ne ka tutar ma da Allah makwacinka ne ko dan uwanka ne ko kuma almajirinka ne ko malaminka ne ko ma dai wane ne amma yanzu kuma sai ka gano ka lalle abin da kai kuskure ne ka tuba to kuma ka dawo ka riskar da kyautatawa gare shi da sauran abubuwa in wasu abubuwa ne na saban Allah can da ka saba yi kana wasa da sallah ne ko kana mito ka tabbatar da yanzu ka dawo duk dai ma'ana da shine ma'ana wacce da kai riski ma amkanu abin da ya riske shi abin da amkanu abin da ya yi gare shi to falahu sa'alatu darain duk wanda ya tuba ya koma ya dawo da ya gyara to arzikin gida guda biyu tabbata gare shi ne duniya da lahira kenan kuma afallahu Allah ya yafe amma salafa daga abin da ya riga ya wuce can baya kenan amma wa man lam yanzajir duk wanda bai tsawato bai gyara ba shehu ya ce ya ƙara jan kunne ya ce duk wanda ya ji wanga jan kunne da ni amma bai dawo ya gyara ba shine wa man lam yanzajir duk wanda bai tsawato ba fa ushhidullah ya ce to ni ina shaidar da Allah wai ma'ana ina kawai Allah shaidu Allah ya shaida wa shahadu kuma mutanen kiki kuma ku shaida duk ku shaida ku sani cewa anni bari'un minhu ni na kubuta daga wannan mutum ne ba ni ba shi duk wanda ya ji ga wasiƙa tawa bai yi aiki da abin da a cikin ta ba to ba ni ba shi in shi ba ruwana da shi wala abra'u minhu kuma ni ban kubuta daga bari ne ba illa ba'da bara'atillahi sai bayan kubutar Allah da shi ya wa rasulihi da manzon shi don haka ga Allah ne da manzo ne abba ruwan su da shi ya ni kuma shi yasa ni ma ba ruwana da shi ya Allah ya kiyaye mu sannan shi wace wa alaikum bil istighfar wa alaikum na hore ku bil ikthari min salatil fatih da yawaita karanta salatul fatih lima ughliqa salatul fatih kenan sannan wa alaikum ina horunku bi katmil asrari da boye sirrura qawlan wa fi'lan wajen zance da wajen aiki don haka ku tabbatar da sirrin ku kuna boye shi da sirrin bayin Allah wanda ka san watan a boye sirri ko wanda shi ma duk yazo da hadisi ko wanda irin wanda manzo sallallahu alaihi bada azaba za wanda yake tona asirin matar shi wajen kwanciya da ita ga abin da yake faruwa ko kuma ita take tona asirin mijinta wajen kwanciya da ita ga abin da yake faruwa kaza duka kaga duk waɗannan tona sirri ne haka nan shi ma tona sirrura dai na wasu mutane hakan nan waɗanda ba su son kowa ya sani
in dai ba na sabon Allah ne wanda suke yi ba an fahimta sabon Allah don abin da mutum mai aikata aiki ne na sabon Allah a ƙarar to shi wannan kan ba don kaya bayani ne wannan ba to da asiri bane a san wannan ne wanda da yake bayanar da wata abin da yake na sabon Allah wanda Allah ya hana to shi wannan abin da yake cewa ya halatta a ce nama ne yawa na ya halatta a faɗi abin da yake nan to shine ya ce wa alaikum bi katimil asrar na hore ku da boye sirrura qaulan wajen zancewa fi'ilan da aiki wannan kuma ya kasan dai abu ne wanda yake tabbatacce sannan ya ce wada'u ankum tajahura ku bar bayyanarwa bi kalami ahlil haqaiqi da zantuttuka na ma'abuta watan haqiqa wai ma'ana shine wai man bayan Allah sufaye wanda sun kai zurfi ahlul kashfi kenan wanda shi Usman dan Fodo radiyallahu anhu yake ambata a cikin iya sunna to shine yake nufin cewa watan ku boye bi kalami ahlil haqaiqi daga maganganu na ma'abuta kashfi waɗanda sun yi zurfi Allah yana yaye masa wasu al'amuran nashi wato su ne wanda shi Usman dan Fodo a cikin littafin shi na Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a a cikin babin da yake magana kan sufanci to can inda yake magana akan bid'a akan sufanci to sai ya faɗi wannan wanda yake cewa wa min zalika yana daga cikin bid'a an-nazru dubawa fi kutubi ahadil kashfi a cikin littattafai na malamai ma'abuta kashfi waɗanda suna da matsayi wajen Allah sosai wanda Allah yana yaye masu wasu abubuwa suna sani to bai halatta mutum ya karanta waɗannan tafin nasu ba liman lam yufarriq wanda bai iya bambancewa baina zarrati wal fil tsakanin watan ƙwayar zarra da giwa wajen tsananin tsaba kusanci zuwa ga Allah da kuma tsabar ilimi kenan bai iya kasan yanzu misali shi wanda bai san abu ba duk ɗaya ne yau kana iya tahowa misali yanzu mutane guda biyu wannan malami ne amma shi jahili bai gane suna da bambanci sai mai malami shi zai gane a to ai lalle malamai ne amma ai ba dai suke ba da wanda sun bambanta misali yanzu sai a ce magana ne ai malami ne mai karantawa a firamare hakan nan kila dan NCE hakan nan ko kuma ya kasu secondary da kare kila wannan kuma watan farfesa ne shi ya malamin jami'a ne sai su zo misali sai suna ɗaya magana da turanci hakan ga to ga wannan shi ko bai san komai cikin turanci ba da Allah duk mina ne suka yi a wuri ne duk turanci ne suka yi amma yanzu kai in ka ce mai to ai magana ne kan nuna mai wannan malamin na firamare ai magana ai bai iya turanci ba shi ma za ya karya kaka yi saboda shi yaje yi saboda shi bai sani ba an fahimta to baka iya gane wane ne sai kai kana da cikin wannan lamarin to shi yasa nan shi Usman dan Fodo yace to duk wanda bai bambance tsakanin watan ƙwayar zarra da giwa a cikin tsabar ilimi da sanin da kuma lamarin Allah to kada ya kuskura ya kalli littafin nan da su ba ya ce zai diba ya yi bayanin wani abu da a ciki sabanin yanzu za ganin jahilci yayi wa ko shehu ya ce shehu Usman dan Fodo ya ce wa huwa bid'atun muharramatun yin haka nan bid'a ce kuma ta haramun qad'an kaga shi yanzu yan bid'a ne za ka gani za su dauko littafin sufaye kai ba sufi ba kai da kikin jahili kila jan baki ma baka iya ba da balle wasu al'amurra amma wai kuma kai ne zaka dauko littafin sufaye kana wai kalubalen ta zakai wasu yi barna sun yi ba daidai ba shehu Usman dan Fodo ya kawo ce to wannan bid'a ce ta haramun ya ci gaba da cewa wan nazru dubi fi kutubi ahli kashfi a cikin littafin na ma'abuta kashfi dinnan malaman na sufaye yace la yajuzu bai halatta ba illa lil alimi sai ga babban malami allazi ya'lamu kitaballahi wanda ya san littafin Allah sani wanda a sani ba kawai shi kina abin da zaka yi duk abun gani kawai sai tunka ana dan sai an duba ai menene ba a cikakken sani ake magana fa ka ko sai an kace sanin littafin Allah alqur'ani matakin farko ya tabbatar da kanka yake ku sannan ka tara ilimoman da za su taimaka ma wajen sanin ma'anonan shi ciki da bai to sannan kake masana alqur'ani ba san da wannan ne yawwa to shine zamo watan wanda ya san littafin Allah cikakken sani kenan sannan wasu sunnata rasulihi kuma wanda ya san sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana ya san hadisi ba kuma shikenan tunda kana dauko ta ka buɗa ka karanta fasara ba shi yake ne a'a ai malaman hadisi sun san me ake ce masanin hadisi me ake ce masanin sunna ko kalamci misali a ce ko da hadisi 100 suna ga kanka ka san su ka san ma'anar su ka san komai nasu misali to ka gani to kuma ko shi da shi Usman dan Fodo ya ce to wanda ya san alqur'anin da sunna shi ma ya akhudhu minha ma ba'na rusuluhu abinda shari'a ce ta bayyana gare shi to ya rike shi din ya aiki da shi ya wai da umma zam yattadhihu ya bar abinda bai bayyana gare shi wai ma'ana abinda ya ga kawai dai tsaban gaba daidai ne bai gane shi ba to ya bar shi nan musalliman lahu kuma yana mika waya fa ya tabbata da mika waya gaira amilin bihi amma ba yana mai aiki da shi ba ya aji dai bai aiki da shi ba amma dai ya yadda amma dai bai aiki da shi shikenan saboda me saboda shi bai kai gano din ba yace kai aiki da shi amma lali na kasin fi qa'idihi ba don na kasa wanda ya fade shi ba yanzu ko na kasa shi a gago a zage shi a ci mutuncin shi a faɗi maganganu wai kaga wani dakikin jahilai su suna ta irin waɗannan ba a wannan zamanin yanzu
to shine shi Usman dan Fodio tuntuna ya riga ya yaki da wannan abu a cikin ihya sunna wa khimadul bid'a yace in ka bashi lillahi na kasan fi qailihi ba don tawayewa ga wanda ya faɗe shi ba yace bare dai li adami alwuqufi ala ilmihi saboda rashin tsayawa bisa ga sanin wannan abun ne yasa sai ka dakata da shi din kurun in domin la yukallafu ahadun ba a kallafa ma wani mutum daya bi malamin tin ilahi ilmuhu da abin da sani ne bai kai gare shi ba bal la yajuzu tibau yace kai bi ne ma bai halatta ba yace saboda Allah madauki yake na faɗa cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilman kada ka tsaya akan abin da baka da sani kai ne a ta rigima da kai akai shi to yanzu mutum yanzu ya dauko littafin sufai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce kaza Shehu Tijani an ce kaza wai kuma dakikin jari wanda ko jan baki bai iya ba hai wannan zamani ne ga munan da shi ne Allah ya gyara mana Allah ya mana maganin wannan musiba to shine Shehu radiyallahu anhu wannan to shi yasa kaji ya ce to mutum ya kiyaye kada ya rika yin wannan bayanin ka dauka nan Shehu ya faɗa wasu magana wai ko in haƙiƙa wannan ga haƙiƙan nan iskan ba da su yake ba yana magana ahlul kashfi yake magana su ne ma'ana waɗannan bi kalami ahlul haqaiqi din nan ne zance na ma'abuta waɗannan ne sufayi din nan ne to shine yake magana cewa din a daina bayanar shi ga wanda bai kai ga sanin wannan ba kuma wannan kuma yana nan a sunna a hadisance suna nan ko manzo Allah sallama suna nan ina jin koko sayyidina Ali ne yana sunan da duka ingantattu cewa haddisun nasa ku ba mutane labari bima ya'rifun da abin da suke sani wanda yake cewa kuna son a kareta Allah da manzon shi ne sallallahu alaihi wasallama wai ma'ana dai a rika ga mutane bakin daidai abin da hankalin su yake iya dauka na magana to shi za a ga musu to shi yasa shi ya ce to a rika yin haka nan din sannan ya ce wasu lokusira yanzu nan wani ya gana mai zo ya ce ai shehu ya ce mutane yan hakika a zanki boye abin da suka yi don dakikanci to ba shi shehu yake magana ba ka ji fassarar magana shehu can a cikin ihya sunna wal khimadul bid'a na shehu Usman ibn Fodio ta gamma da Allahu bi rahmatihi to sannan shehu ci gaba da wasu lokusira al mustaqima ku bi hanya madaidaiciya shine hanya ta Allah ku tabbatar da kuna binta wa tilka shahawatu shehu ya ce waɗancan abubuwa na sha'awa da kuke bi na duniya na sharholiyar duniya suna shagaltar da ku mulki ya shagaltar da ku kudi su shagaltar da ku ko wata siyasa can ko wani abun duniya kwaɗa abun duniya yana shagaltar da ku shehu ya ce to wannan abun ɗagutun duk abin da shagaltar da kai ya saka ba Allah ɗagutun shi ɗan ne shi ya abin da ake shi ma ɗagutu duk abin da zai raba ka da Allah to shi ne shehu ya ce to duk abin da zai shagaltar da ku na sha'awoyi to ɗagutun wannan abun ɗagutu ne shi ya ta abuduna hakuna bauta ba shi don haka wani abun bauta ne kuke bauta ma ba da da'awar imani bayan kuna da cewa ku masu imani ne kuwa kuma gashi wa qala ta'ala Allah madaukakin sarki ya ce faman yakfur bi taguti duk wanda ya kafirce ma tagutu din nan wa yu'minu billahi yayi imani da Allah faqad istamsaka haqiqa wannan mutumin yayi riko bil urwatil wuthqa da igiya mai karfi wanda lamfi sama laha ba yankewa zai ta wannan igiyar wallahu haqiqa Allah madaukakin sarki sami'un majini alimun ko masani ne a cikin suratul baqara sannan sai shehu radiyallahu anhu ya ce wa anta ya ahmad cham yace ya kai ahmad cham ballig hadal kitaba ya kai amma cewa ka isar da wannan littafi wannan takarda wasiƙa ne rubuta ta ka isar da ita shine ballig hadal kitaba ka isar da wannan wasiƙa ila kulli man yantasibu lana zuwa ga duk wanda yake jinginuwa zuwa gare mu duk mai cewa shi mabiyin mu ne to ka kai mai wannan takarda ta tabbatar da ta zo hannu ne kuma ya aiki da ita sannan fa arsil ila kulli kabirin ka aika zuwa ga dukkan wani babba fi mahallin a cikin wani wuri duk inda za a ce shehu wani wuri kaza shi ya shehu wurin shi an muqaddame wurin shi aika mai da wannan takardar waje ne shi ma shine fa arsil ka aika ila kulli kabirin zuwa ga dukkan wani babba fi mahallin a cikin wani wuri ka aika mai da nuskhatan kofi daya minhu na wannan wasiƙar tawa li ya qara'ahu don ya karanta ta liman ma'ahu da waɗanda a tare da shi ya bato muridan shi kine su tabbatar da sun jita wali man hawlahu da kuma duk waɗanda a gefe ne su ma kanta musu san abinda shehu yayi wasiya da shi ya sannan shehu ya ce wa arju min Allah ina fata daga Allah madaukakin sarki an tatalaqahu minkum qulubun safiyatun zukata tatacci waɗanda a tsabtace masu kyau an tatalaqahu ta hadu da wannan takarda din minkum daga gare ku mana ina fatan zukata na kware na mutanen kirki waɗanda awanka ki mutanen Allah to wannan takardar ta samu karba wajen su so shine qulubun safiyatun sannan wa azanu wanda suke da kunnuwa wa'iyatun masu kiyaye abinda an ka ba su wa'azi da shi din wallahu yahdina wa yahdikum Allah ya shirye da mu kuma ya shirye ku baki daya wassalam to shine kashin wannan wasiƙa shi wace wassalam sai kuma shehu da lawana ina abun fatan duk inda ya rubuta wasiƙa duk matsayin da nashi ba ya cewa daga shehu wane daga malam wane daga kudubi wane a'a sai ya ce wa kataba Ibrahim bin Alhaji Abdullahi wanda ya rubuta wannan wasiƙa shine Ibrahim dan Alhaji Abdullahi At-Tijani dan dika Tijaniya bi Madinatul Kaulakh a birnin Kaulakh harasa Allah ya kiyaye ta ya tsare ta min kulli ba'asin daga dukkan wani tsanani amin amin wannan haka shi yake rubuta ga wasiƙa ta sai ya ce wani
kana sunan shi kullum yake rubutawa wannan kuma zaka ji cewa Alhaji Abdullahi wannan Alhaji din a wancan lokacin nan Alhaji nan kalma ce babba mai girma saboda wahala aikin hajji din don sai an shawo ya kware ka mai azo aikin hajjin nan saboda irin yanayin nisa da wahalhalun da ake tafiya a ƙasa ko akan wata dabba kame a isa to yanzu ka kalla irin Kaula a wancan lokacin dai da yace da Saudiya kilomita 1000 nawa tsakanin amma da haka aka zo ko to ka gani to sannan kuma Shehu radiyallahu anhu ya rubuta wannan ne a shekara ta 1349 da hijira ya rubuta wannan wasiƙa din shekara ta 1349 da hijira ya rubuta ta to muna fatan kuma Allah ya ba mu ikon kiyaye wannan doka da wannan jan kunni da wannan fada da wannan wa'azi da wannan tunatarwa da wannan kira da shehu muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya muna arziki aiki da abin da muka karanta din muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu dukkan abin da yake na saban shi ba daidai ba Allah ya taimake mu ikon kiyaye shi muna roƙon Allah duk abin da yake na rashin ba daidai ba Allah ka ba mu ikon yaƙi ne kuma Allah ka ba mu ikon nisanta duk abin da ka haramta kuma ka ba mu ikon watan aikata duk abin da ka bada umarni ya ubangiji muna roƙon Allah ka ƙara tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya dukkanin abin da yake na sabon ka Allah ka kare mu daga gare shi don alfarman manzo sallallahu kuma Allah ya ƙara mana soyayya manzo sallallahu kuma Allah ya ƙara mana zukata masu karɓar wa'azi masu aiki da wa'azin masu jin tsoron Allah masu bin dukkan doka muna roƙon Allah kai mana wannan arziki ka biya baka mana alkhairi baki daya kai mana jagora cikin dukkan lamuran mu ka kare mu daga dukkan sharri na duniya da lahira ka kare mu daga sharrin dukkan miyagun mutane miyagun aljannu duk sauran dukkanin masu tutarwa Allah ka kare mu daga sharrin su don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin